yanzu da Allah za a samu rancen ko 150 ne dan wallahi wajen ma yanzu ba cika zuwa wajen nan ne. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Kana ciki? Ina zuwa Yau yana ci uban shi. Tun da Allah subhanahu wataala sai auren nan bai ba shi towa gida. Ina bin shi kuɗi nake bin shi maƙudai. To yau sai dai saki matan nan ni in aura. Sai dai saki ta. Ina ga da dama ban taɓa ganin wannan mata ba. Ina ma taimun. Assalamu alaikum. Kin dai ji mutumin nan ma ya ce shigowa zai. Wallahi kuma naira 150 din nan ban da kuɗi. Saboda haka yanzu in akwai kuɗin nan dan Allah ki samu ki ara mun su. Kai ma fa ka san ban da kuɗi, wani irin kuɗi zan ɗauka in baka ne shin wai. To bari ki. Ina zuwa. Oke ni faɗa ma zaki mun kenan. Faɗin mi zan maka? Da ke muka tare muka ci kuɗin nawa. Da ke muka tare muka ci kuɗin nawa. Waye girke ni a cikin gidan? Kai ka girke ni kuma dole ka bani. Dole in baki. Ras dole kan ka bani. Wallahi tun ina banka kuɗi. Ka je ka samu kuɗi. Wannan ai wulakanci ne. Amarya barka dai. Mallam za ka shigo mana cikin gida. Amarya sannu. Ya za ka shigo mana cikin gida kawai mallam. Amma amarya da ka tana da kyau wallahi. To ina ruwan ka da kyanta. 150 ce kake bi na kai. Gajiya amarya. Kai. A to baka biya da bashi ne mana. A ba ta yi wa kai. Ke? Ina bin taki. Kai mallam. Ina fa wani Wallahi ya waje. zo wai in ranta mishi. Ina da biyar ne bani. Wallahi gidana kullun tuwon nama ake ci. Ya sake ki. Kai. Wallahi. Da Allah. Kuma naira biyar bai ba kaga farace nake yi yanzu naira biyar din shi babu ci. Kai da Allah mallam ya kai da za ka shigo cikin gida na karka wannan. Misali. Ai wannan zanen baka da yadin bari. Wallahi da sakin ta nan amma na hausa. Wai ya akan 150 za ka shigo cikin gida na daga mu. Da mutum. Kai. Idan Wallahi kwa kike yana yin. shiga gan shi na kullun naira biyar bai bani. Ya rike za a daga. Biyar bai bani kullun ni ke mai ce fa ne. Ya sake ki wallahi. Dan mun gida dan wallahi. Ya sake ki kake sake ki da. Koma daki. Abu ɗaya zan iya ma adalci na ƙarshe. Ka sake ta aura. Sake ta kaura ko. Amma ana kirana da Mama Islam a cikin fim ana kirana da Maryama. Don Allah ku taimaka ku danna mana subscribe sannan ku launa mana alaman ƙaraurawa domin idan muna ganin haka za mu ji daɗin ci gaba. Ku taimaka don Allah. A cikin tashar mu tasha Zaki TV. Da Allah mutane ku taimake mu. Ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙaraurawa. Kada dai ku manta cin ɗin mai suna Sha Zaki TV. Nagode. Assalamu alaikum jama'a. Suna na Yusufa. Sannan a cikin comedy ma ana kira na dai Yusufan da haka. Da Allah a taimaka a danna mana alaman ƙaraurawa saboda mu samu mu ga mu ma mun ci gaba kuma haka ne za mu ci gaba da kawo muku abubuwa waɗanda za su zama farin ciki a gare ku kuma mu samu wani abu. Mun gode da Allah jama'a. Mun gode. Daga Inusa Bello Darakta. Allah ga jarumin mu Maryama, Maryam sunanta. Maryam, Mary baby. Mun gode da tashar Godiya Sha Zaki Sha Zaki TV. Sha Zaki TV.